Kana ji na Sale, yau tun daga gashi mun zo kemis a gane shi wannan zai rike ka allura za a tsira kara maka kaman guda 30 kaman guda ya kake wani kariya ne kike wannan allura ce kaman guda 30 za a tsira kara maka kai kana ji za a yi maka kai da kai nake mu karasa ciki mu karasa na za mu ji ban ciki za mu karasa allura 30 ba allura karaso kemis karka da mu a cikin actin ne fa maka allura a kasar akalla a kasa sai ta kai kaman guda 100 karka damu ai ba suna kake nema ba san ba suna kai ka ji sai an man allura ba za a yi maka allura 100 ba ta kama ya maka yi mu karasa ciki babu lokaci ka gane kunan da an maku alluran ne da an mana yi da an mana kai karka damu kawai shiga mu je wayo Allah shiga mu je dakta ya gari ya aiki masha Allah dakta muna son akalla a kasar da za a yi masa allura kaman guda 100 ta bugun zuciya wai kaga ina guwa kai yanzu kai ka da aiman bulala abin nan 100 allura 100 allura zai maka ai ka tsuguna mana zai maka ka ce wani wannan ka tsuguna mana allura 100 jiya mun gida ku tabbata kurke za mu rike sosai sosai za mu rike wayo I want problems always.